Barkanmu da warhaka. Na tabbata idan ka tsaya ɗan mintoci kaɗan ba za ka yi nadaman tsayawa ka kalli wannan bidiyo ba. Idan ka daɗe kana neman hanyar da Allah zai baka dama ka cika burin rayuwarka, wata ka mallaki irin motar da kake so ka ga ka hau, ka mallaki tamfatsetsen gidan da ka daɗe kana mafarki, ko ka tsallaka ƙasashen duniya da kake so ka ga ka je. Idan wannan shine burinka, ka samu yadda za ka yi kasuwanci da kuɗi ƙalilan, ka samu hanya mai ɗorewa na kuɗin shiga. To, kayanka ya tsinke a daidai gindinka ba, an zo daidai gaba. Ina so ka gane, in dai ka bani 'yan mintoci kaɗan, za ka ji bayanin yadda za ka yi ka mallaki motan da kake buri a rayuwa, ka mallaki irin gidan da kake buri a rayuwa, ka je ƙasashen da kake so ka je a faɗin duniya, kuma ka taimaka ma 'yan uwanka ka cire su daga kunci ta hanyar sa su cikin farin ciki. Wannan kasuwanci hanya ne da za ka iya inganta rayuwarka ba tare da ka tsawwala ma rayuwarka. Ka bani 'yan mintoci kaɗan a cikin lokacinka, ba za ka yi nadaman yin haka ba, ba za ka yi da na sanin haka ba. Ka bani dama in gabatar maka da kasuwancin da zai baka daman cikan burin da ka daɗe kana yi a rayuwa. Watakan kasuwanci da za ka yi ba tare da ka sha jinin wani ko ka yi tsaface-tsaface ba. Wannan kasuwanci shine kasuwancin KD. Kasuwancin KD kasuwanci ne da ya bambanta da sauran kasuwanci wanda miliyoyin mutane suka amfana daga gare shi tun daga lokacin da aka kafa kamfanin. Wannan kasuwanci ne da ya canja rayuwar miliyoyin mutane a faɗin duniya ta hanyar kyautata musu. Tun daga sanda na ƙulla abota da kasuwancin KD, na ga mutane bila adadin da lafiyarsu ya inganta, kuma suka samu 'yancin sarrafa kuɗaɗe yadda suke so. Yana da sauƙin farawa, babu tsanani, kuma ana samun ɗimbin alkhairai masu yawa a cikin shi.